Shin ko kun san dabbobi da tsuntsayen da ke duniyan nan? Abin mamaki baya ƙarewa. Na san za ku so ku san wasu daga cikin halittun Allah masu ban al'ajabi. To ku kasance da ni Malam Biri. Huda, tsuntsuwa 'yar aike. Malam Biri, jiya Kulciya ta ba mu labarin tsuntsun Huda wanda ya kawo Annabi Suleiman labarin sarauniya Bilqis. Don Allah ka bani cikakken bayani game da tsuntsun nan. Kai, yaran nan fa akwai son ƙarin ilimi. To bari ka ji, tsuntsun Huda tsuntsu ne mai hikima da hankali sosai. Shi ne ya taimaka wajen isar da saƙo tsakanin Annabi Suleiman da sarauniya Bilqis. Kuma ka sani, tsuntsun yana da kyakkyawan kambi a kansa, kamar sarki, saboda haka ne ma ake kiransa tsuntsu da ke sanye da kambin sarakuna. To bari in baka cikakken bayani. A ilimin kimiyya ana kiransa Yupupa epops, a Turanci kuma Hoopoe, saboda kukan da yake yi kamar akwai manyan nau'i uku na Huda, wanda ake samun su a nahiyar Afirka a Madagascar da kuma wanda ake samu a Turai da Asiya. Suna rayuwa ne a fili mai ciyawa, lambu da ƙananan dazuka. Tsuntsu ne mai ban sha'awa, musamman in ya baza fuka-fukansa yayin tashi. Launin jikinsa yana da fari, baƙi da ruwan zinariya. Huda suna cin ƙananan ƙwari, tsutsotsi, wani lokacin kuma 'ya'yan itatuwa. Yana da dogon baki mai tsini da yake tono ƙasa da shi domin tono ƙwari da tsutsotsi. Namijin Huda yakan nuna ƙauna ga matarsa ta hanyar ba ta abinci ko yin sauti mai daɗi domin burge ta. Suna yin gida a cikin kogon bishiya da ramuka, a ciki suke haɗa sheƙarsu. Macen Huda tana yin ƙwai 7 zuwa 12 a cikin kwanaki 6, sannan tana kwanciya a kansu na tsawon sati 2. A wannan lokacin da take kwanci, namijin ne ke kawo mata abinci kullum. Bayan ta gama ƙyanƙyasar, 'ya'yan kan zauna a cikin sheƙar nan har tsawon wata 1 kafin su fara fita. To Malam Biri, wa yake ci gaba da ba su abinci bayan ƙyanƙyashe su? Lokacin da suke jarirai, mamansu ce ke kula da su. Tana fita ta nemo abinci, sannan ta dawo ta ba su a baki. To idan abokan gaba suka zo, yayin da iyayensu suka fita fa? A irin wannan lokaci, 'ya'yan Huda sukan kare kansu ta hanyar fetso da kashi mai wari domin korar abokan gaba, kamar shaho da maciji. Har ma macen Huda tana iya fetsar da wani sinadari mai wari kamar ruɓaɓɓen nama domin ta kare kanta. Da zarar abokan gaba sun ji wannan warin, sai su gudu. Suna da tsawon rayuwa har zuwa shekaru 10. Idan suna cikin farin ciki ko firgici, za ka ga gashin kansu ya miƙe tsaye. Suna da tsafta sosai saboda suna shanya fuka-fukansu a rana ko su yi ta juyawa a cikin ƙasa domin kashe ƙwayoyin cuta da ƙwari a jikinsu. Nauyin Huda yana kaiwa gram 60. Launin jikinsa ya haɗa da ruwan zinariya da baƙi da fari. Abin dai abin sha'awa. Ba sa yin faɗa, amma idan aka tsokane su, namijin yakan tayar da gashin kansa domin nuna fushi. Kaga ƙasar Isra'ila ta sanya Huda a matsayin tsuntsun ƙasa saboda darajar da yake da ita. Gaskiya tsuntsun nan ya burge ni, kuma na ji daɗin labarinsa. Na gode Malam Biri, sai an jima. An gaishe ka. Me ya fi burge ku ko ya fi ba ku mamaki a cikin wannan bidiyon da kuka kalla? Ku rubuta min a sashen sharhi. Kar ku manta ku tura abokanku bidiyon nan su masu kalla. Kuma ku danna mana like da subscribe. Sai mun haɗu a shirin mu na gaba.